TikTok, TokTik, haka fa wasu suka mayar da wannan a zamanance. Waɗanda suka yi shi sun yanka masa suna da TikTok, amma abubuwan da ake yi mafiya yawa yanzu a cikinsa ma iya cewa ma ya koma TokTik, tunda za ka ji wannan ya ce wancan ya ce kuma cece-kucen da bayi da wani amfani. Musamman ma idan muka dubi yadda wasu mata suke amfani da wannan TikTok ɗin da ma samari. A iya cewa an fara sauka daga shoulder. Kamar dai ya kamata a ce gwamnati ta duba yadda al'amuran yake gudana. Ko da yake wasu daga cikin malamai sun fara shiga cikin wannan al'amari, su ma suna yaɗa da'awarsu a cikin TikTok ɗin, wanda a iya cewa wannan ya zo daidai kuma abin da ya kamata a ce ana yi kenan. Amma wasu matan idan suka baje kolinsu, suka watsar da abin da suka ɗebo, kai ka ce ba a cikin wannan duniyar suke ba. Na taɓa ji wasu suna cewa anya suna da iyaye kuwa? Ni ko sai na ce, ta ai ba daga sama suka faɗo ba, a duk inda suke akwai iyaye. Kila dai kawai iyayen sun kau da kai ne, wanda kuma wannan sam bai dace ba. Na taɓa ji wani yana cewa wai fa duk kuɗi ake wa. To idan kuɗi ake wa, ai a iya cewa an shiga matsala. Daga lokacin da muka yarda kuɗi suka zame mana madubin rayuwa, to daga lokacin muka shiga damuwa, ƙunci, nadama, muka kuma auro baƙin ciki a cikin rayuwarmu, domin ba komai ba ne ake iya yi a samu kuɗi. Me yasa za ka ji ana hayya kai? Me yasa za ka ji ana ce? Me faru? Duk dai fa TikTok ɗin nan ya zo da abubuwa da dama. A kwana-kwanan nan ma na ji wasu 'yan TikTok ɗin sun fito suna bore da ƙin wani abu ko kuma na ce wani buƙata da wani ya kawo musu. To me yasa? Wannan su suka san dalili, amma dai ya kamata a ce ana amfani da TikTok ta hanyar da ya dace. Idan muka dubi wasu ƙasashe suna amfani da shi ta hanyoyin da ya dace su kuma samu kuɗi su biya bukatunsu. Amma me yasa Najeriya 'yan mata, samari ba su karɓi wannan manhaja ta hanyar da ya kamata su yi abin da ya kamata ba? A kwana-kwanan nan fa na ji wata ƙasa ta dakatar da amfani da TikTok ɗin ma, wai kawai saboda wani dalili mai kuma ƙarfi. A baya-baya ma mun ji ƙasashe da dama da suka dakatar da amfani da TikTok ɗin. Ko da yake wasu ƙasashen da suka dakatar da amfani da TikTok ɗin sun yarda cewa wasu su yi amfani da shi, amma an yi tsari da yadda za a riƙa tafiyar da shi. Wasu ma'aikatan gwamnati ma sun hana ma'aikatansu amfani da manhajar TikTok, wanda su suka san dalili. Wasu sun faɗa, wasu kuma ba su faɗa ba, kawai saboda suna so su samu abin da ya dace a kuma rika tafiyar da abin da ya dace. Ƙila saboda yadda wasu suke amfani da wannan manhaja ne. Haba ɗan uwa, me zai hana ka so kai amfani da wannan manhaja ta hanyar da ta dace? Ke kuma ba kya tunanin wata rana 'ya'yanki za su gani? Mu ɗauki misali da manhajar Facebook, da abu zai faru shekaru 10 za su sake dawo maka da shi, suna tuna maka cewa ka yi wannan abin shekara 10 da ya wuce. To ba ka tunanin irin haka ya fara faruwa a manhajar TikTok? Idan kun yarda cewa ya kamata a yi amfani da manhajar TikTok ta hanyar da ta dace, ko kuma wasu shawarwari, ku saka mana a comment section na Legend FM 98.7 Daura.